sarki sanin amin da wanda a cikin shi a hannunsa a ɗauka da duk dama wanda suka nuna ƙwarewarsa da kuma littafinsa da haƙurinsa da kuma gaskiyarsa a cikin dukkan mutanen wato 'yan Najeriya da suke shugabanni. Belum ini Nusa. Chief of Defense Staff now marches to present the flag to the rest of the team with soul. After which the coffin is to be lowered into the grave and the imam performs the burial rites. وانت واحد الله ainihin ƙasar marigayi da zarzuci iyalansa a kasancensa su ainihin gabatar da su a damina ce kada a wasu da yawa ba Allah sama da damina ce wani da yawa shi da jama'a su yawa a yi da duka jama'a za su shiga wurin da kasa da kuma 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 ya daga tushen saboda yanayin damina wurin ya yi ta shekara kana ba da ƙarfi sosai dan na kana ba da kuna da kawa Allahu akbar yawa yawa ya